rasul sannu farin duba shugaba. Sha neman nema ya rasul sannu farin duba shugaba. Da sunan rabbil arshi zana fara wannan baitoci Shugaba, domin in dai hakan ko ban tabbata a cikin kunci. shugaba, Roƙona Allah ka tsallakar ni dukkan makirci da duka aduwaina sannan a san manzon Allah ne gaba. sha neman nema ya rasul sannu farin duba shugaba. Abin nan dai za a yi da kullum ake mai sarkina, Shugaba, wato salatuka kala-kala ga ɗaha habibina. shugaba, Tsira da aminci ko sai ka ninka ga masoyina, san wane ne shi ne kawai mafurar girma ta gaba. Me ba da duniya da lahira hakan kike ummina, shugaba, faɗi mata zahara'u baki so ɗayan miya yukuna. A ce na yi kasida na tsallake ki ne babbar barna, a dake mun abuwa sannan ki sani akan begen ki gaba. sha neman nema ya rasul sannu farin duba shugaba. Sabbai gaishe ku dan a yanzu ba mu da tankar ku, Shugaba, waye ya taku ko a zamanin manzan naku. shugaba, Kun so shi ma'aiki kun kare shi san ba kwa shakku. Umar da Ali da Usmani sannan Abubakar ta gaba. Wai auliya uni in na bar ku waye zan gama, shugaba, ka kai ni ga manzo na masoyi abinda nake nema. shugaba, Kun nuna biyayya gare shi da tsantsar kauna ma, gaishe ku nake yi domin ku sai da ku zan samu ci gaba. sha neman nema ya rasul sannu farin duba shugaba. Baba Sharif Sani ni gunjin kana yayan kuci, Shugaba, da na hango cikin shugaban mu kake na ci. shugaba, Koma aya kake ai dai kana san maganin kunci, kuma shi kake faɗa to wai akan me ma zan barka ne gaba. Mai babu tantama abin da kai a yau shi ake duba, ka ɗora sha'irai akan yabar rasula abin duba. Rabbi ya kai rahama a kabarin ka dan kadarin babba, gaishe ka sharifi wallahi shahara a yau ba za mu haka ba. sha neman nema ya rasul sannu farin duba shugaba. Ga alfaza zummi ya wuce mazaje ya yi nisa, Hubbu Rasulallah ya wuce a kan sa ɗaukansa, shi ke mana gyara a duk baitukan da muke yi masa, dan karni barna miyo ladabi ga Habibullah shugaba. Salamu ala sarki, salamu ala zaki, ne babban daki, sarkin iya mulki, mahuta lau sarki, me kin ka muke ki, me san ka muke bi, me yayi zunubi, manzan mu kai na bi, kai ne sharu bibi, mai masoya sibi sibi, karbe mu annabi, kira mu zo sarki, abi na cikin daki, mu zo nan shabaki, mu maka waƙoƙi, babbai kama soyina, mahuta gatana, kai kadai ne zabina, sirrin ruhina, ganin kamar radina, kaunar ka abincina, idan kauka aikina. Salamu alaika rasulu sirrin ilahu ka karbe ni, salamu alaika rasulu gatan dukan wani mai rauni, salamu alaika rasulu makurar kurewa dube ni, salamu alaika rasulu kairul anami ka karbe ni, idan ka karbe ni, ko na cika buri ni, kuma ba sauran rauni, to ta yama zan rauni ina gidan rasula abul kairi, na ruwan kyauta da an maka ba mai magori, da ka ce na gode kafin ka an kare an makari, sai ka gaza ɗauka manzan mu ne mai kyautar sanya ci gaba. Kai mazaje duk kuma tsana taho da kunjin sarki na, bana aron kunnen ku yanzu zana wake sarki na, kakakin kudura mabubbugar rabo kuma masoyina, ne ba da gafara ko da ku an yi ta asa kun shugaba. sha neman nema ya rasul sannu farin duba shugaba. Zaman ka da kyau na wan ai da kai ilahu yake buri, ka zauna a lafiya isar ka ta wuce ai kari, da kyau sarkin duniya jarumin da ke saka kakari, dan yare yarna kallon sama yana sa ai gaba. Sannan kamali ya kure ka namu wane ma jirgi, ko ma fa kafirai ai sun san gidan da suke warki, ga makurar girma mai sake furi na a magagi, san babu haɗi wane mutum da dafin ruwa mu ci gaba. sha neman nema ya
rasulu sanna farin duba shugaba. Bugun babban motsi kaunar kaɗa haba dai duka ba. Mai da awar san ka in bai nutsu ba to ba ta kai can ba. Sai an yi koyi da halayen kaɗa haban duba. Nan ai hidima da lokaci da rai da kuɗi da ke gaba. Gaɗe mai gadon koman ilahu ba dan ya kau ba. Kadarar Allah ya mallake ta ko ba ku gano ba. Aiko idan haka ne dole a bi ko da ba so ba. Kuma ba haka ba ko me a roƙa ba Allah ba zai ba. Shani man nema ya rasulu sanna farin duba shugaba. Dan aka kyala gwani a ran kiyama ko a shafa ma. Kuma da waka je wallahi baka ba wata alfarma. Kai ko kai annabi ne ka bar rasulu ka zama abin nema. Masa azaba domin fa Allah ma ba za ya suka ba. Shi batuwan girma me yasa nama ba zan can wai ba. Rasulu connection ne da rabbana fa gobe ko gano ba. Aiko idan haka ne haƙori ɗaya ba zai tauna ba. Sai inda dan uwa dan ko da shi a haɗa ba zai ba. Shani man nema ya rasulu sanna farin duba shugaba. Idan ba ku gane ba abin nufi na Allah ne duba. Baya yin komai sai in rasuli ya so ba wai ba. Sannan ba su rabo a ko da yaushe ba ƙarya na yi ba. Sannan ka so ɗaya ka kyala ɗaya to fa ɗayan ba za yi suka ba. Shani man nema ya rasulu sanna farin duba shugaba. Akwai aya da yawa da ta nuna hakan yin ku duba. Akwai sa a Qur'ani har mahadisu ba ƙarya na yi ba. Kai kuma a haihuwa rasuli yayi da banza abin rabba. Komai da yayi wa dukan annabawa kan ya haɗe wa shugaba. Ga misali zan ba ku bi ni sannu kun ji abokaina. Ya ba shi halittu irin na annabi Adam kenan. Ya ba shi masani irin na annabi shi su gwarzona. Ya ba shi fadaɗinta kamar annabi Ibrahim na. Sannan ga haske irin na annabi Isma'il na. Ya kuma mai yarda irin ta annabi Ishaq na. Ya masa fasaha ya annabi Salihu manzona. Sannan ga hikima irin ta annabi Lutu manzona. Ya ba shi bishara irin ta annabi Yaqub na. Ya yi masa ƙarfi irin na annabi Musa gwarzona. Sannan da haƙuri ya annabi Ayyuba ma'aikina. Ya yi masa biyayya kamar Yunusa AS manzona. Ga kuma jihadi irin na annabi Sha'ulina. Ya masa shirya irin ta annabi Dawud na. Kai ku ji ga nutsuwa irin ta annabi Ilyas na. Ga ku kiyayewa irin ta annabi Yahaya na. Aka gudun duniya tamkar na annabi Isa zo mu gaba. Amma to ku sani dukan abin da kun ji na lissafo. Dama a annabin aka cire su duk da na lissafo. Sannan a rarraba wasu dukansu har suka dan shafo. Abin yabo yana nan kamar rasulu shugaba. Shani man nema ya rasulu sanna farin duba shugaba. Gobe salatin nan a yi shi ba a dalballe kirga. Isu ga manzo na da alibaiki sun yi abin hanga. A samin faɗi matu sarauniyar da tafi gaban siga. Har ma da masu san rasulun namu ko da arne ne ya gaba. Allah ga addu'ar da zan yi rabbi amshi bukatuna. Yaye mun kushe da hasada ga dukkan mutane na. Kare mu munafurci da kare dan isar affannana. Yaye mun fargaba sannan da tsoro in zan yaba wa shugaba. Shani man nema ya rasulu sanna farin duba shugaba. Anan ne za na tsaya cikin kasida ba wai kauna ba. Har dai Abdulaziz sabo na ji ni kan kaunar babba. Dama ni yaran sa ne in bar fadar hakan ba zai yiwu ba. Suna na dan Bashir aminin Yunusa ku ce wa gaba.